Buga kiɗa LG na ganga taso maza, ta yi rawar gani, ta wuce sansani, ta yi farin jini, ta ka da kyan gani, babu bakin jini, kowa ya gani. Barde akwai aiki mun gani, in barde ya zo ba a zancen wani. Zaɓin Allah ciyaman dai mun gani, Ladodon ku ne na tsiga mai zamani. Hero leader, successful leader, humble leader, mun yi saranda, yansa leader, barde leader, fannin aiki, harkar ilimi, harkar lafiya, fannin noma, fannin kiwo, kayi gaba ɗaya. Musa Abubakar dai kayi rawar gani, sai na gaida ke First Lady ya. First Lady ce ta bakori gaba ɗaya, Ummal Kairi ce na gaida sarauniya, Maman Rehana da Ruma na gaba ɗaya, Umar Faruk ya'ya baki ɗaya, DC zan gaida na bakori gaba ɗaya, tuta yi mu zafi da barde baki ɗaya, DJ ɗan dakata na gaishe da gwani na, amana na ciyaman barde ogana, tasu ne ɗan muwadda na gaida gwani na, chief of na staff ne tasi ogana, alkhairi kai ka saba yi komai rana, sannan chief protocol shi ma ya zo, Abdullahi Shehu alkhairi ya zo, sai na gaida kamsulan tsiga gwarzo, kasar dauna nan na tsiga jan gwarzo, sannan abbala da SK Hills ya zo, waƙar barde ciyaman bakori, Musa Abubakar ciyaman bakori, kai falle biyu ku amsa falle biyu, ku amsa kai fa fa kufa fa. Ladodon ku ne na tsiga yau na taho mu ƙara rike barde. Karya mahasada mu je mata wallan barde, Musa Abubakar ciyaman ɗin bakori, tutayin za kai ga jama'a sun bi. Allah zan kira da farko mai mun komai, ƙara gare ni rabbana Allah mai komai, ninka salatika ga annabi ƙarshen komai, annabi in na ganka Allah kai mun komai.
masu sha ɗaya ƙarshen girma, na ji suna yaba ka ko ta ina ɗan baiwa. Maryama hassada mu je mata wallan barde, Musa Abubakar ciyaman ɗin bakori, tutayen mu za kai ga jama'a sun bi. Ka sayi magani tirela biyu gwarzo na, domin lafiya ta ɗore duka gwarzo na. Ka ebo ma'aikata 16 kai suna, sai aikin mutum 1000 na ido gwarzo na. Kai ka biya a yi shi nan gumma kai suna, ga aikin laka su kwana koddan baiwa. Maryama hassada mu je mata wallan barde, Musa Abubakar ciyaman ɗin bakori, tutayen mu za kai ga jama'a sun bi. Kayan ɗakunan marayu nan ma kayi, wa ɗalibai rijista nan ma kayi, an sai mashinan tsaro nan ma dai kayi, bashi ka biya wa al'umma nan kayi, an yi sulab a kowane wadda kayi, sai aiki na gyara kwata ga wasan kowa. Maryama hassada mu je mata wallan barde, Musa Abubakar ciyaman ɗin bakori, tutayen mu za kai ga jama'a sun bi. Gas house gida ka kera a cikin sauri, baki za su sauka ko ta ina ba kori, gyaran sakatariya kayi a bakori, gyaran ofishi na bayis a cikin sauri, gyaran ofishin sakatare ma kai sauri, kansili da nashi ma an yi da gaggawa. Maryama hassada mu je mata wallan barde, Musa Abubakar ciyaman ɗin bakori, tutayen mu za kai ga jama'a sun bi. Ga kuma 'yan amana zan gaida da su mata, sai dan wadda kaya halin ban girma, chief of staff na gaishe ka cikin girma, barde ya yabe ka kaya halin ban girma, ga ka da taimakon mutane sosai kai mata, sai dan wadda ba ko gwanin kowa. Maryama hassada mu je mata wallan barde, Musa Abubakar ciyaman ɗin bakori, tutayen mu za kai ga jama'a sun bi. Sannan ci protocol namu gwanin kowa, Abdullahi Shehu ka zama rumfar kowa, gasar dauna kamsulan siga dan baiwa, kai aiki ka zo ka yo siga san kowa, SA Abbala da ka zama rumfar kowa, kamsuli da Mahamud baya gaggawa. Maryama hassada mu je mata wallan barde, Musa Abubakar ciyaman ɗin bakori, tutayen mu za kai ga jama'a sun bi. Jigo ka ga ɗan tukur Amurka yi daidai, dogo ka kife suwa da ƙasa sun daidai, babu ta hamu shugaban fati kai daidai, Faruk Tsiga gafa solo duka kun daidai, ogana Usama tu kaftin kai daidai, ɗan gwaggon mu kandarawa mai san kowa. Maryama hassada mu je mata wallan barde, Musa Abubakar ciyaman ɗin bakori, tutayen mu za kai ga jama'a sun bi. SAUs da shi da Izza ma duk sun bi, Shehu Mamman sakatare Faiz ma ya bi, Ɗanladi na Tsiga mutta gabar da sun bi, na gaba har da shi da Abdul Malik sun bi, SA namu na ga Faisal ma dan ya bi, Aisha gafirar sakatare mai san kowa. Maryama hassada mu je mata wallan barde, Musa Abubakar ciyaman ɗin bakori, tutayen mu za kai ga jama'a sun bi. Ni ne naku na fi son kun rike suna na, Ladodon ku ne na Tsiga dai suna na, sannan dan gidan ciyaman dai gwarzo na, barde ayyuka yake babu dare rana, Allah tsare ka safa yamma da ma rana, falle biyu za ka yo ka tubanin kowa. Maryama hassada mu je mata wallan barde, Musa Abubakar ciyaman ɗin bakori, tutayen mu za kai ga jama'a sun bi. Maryama hassada mu je mata wallan